Wai ka ji mi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wani mutum, ya ce wannan mutumin ya fi kowa hankali. Annabi ya ce a cikin al'ummar shi mutum mai irin wannan ɗabi'ar shine mai hankali. Wai ka yarda da annabi baya ƙarya, ya ce idan kana da wannan ɗabi'ar kai mai hankali ne. Ina kake wanda ka yi imani da annabi? In dai baka da wannan ɗabi'ar ka ji a ranka kai baka da hankali, idan kuma kana da ita ka ji a ranka kai mai hankali ne, domin annabi ya ce ka ma fi kowa hankali in dai an same ka da wannan. Duk dukiyarka, duk iliminka, duk basiranka, in dai baka da wannan ɗabi'ar wallahi hankalinka bai cika hankali ba. Dan Allah ka yi aiki da hadisin shi please. Ya ce ku isar da ni cikin al'ummata. Annabi ya ce kai koda da aya ɗaya ne, ya ce balligu anni walau aya. Dan Allah ya ce ka isar da sakon shi koda da aya ɗaya ne, dan Allah ka taya ni sharin in wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum wanda ya fi kowa hankali, mutum wanda yana da hankali, annabi ya ce shine mutum wanda yake yawan tuna mutuwa. In dai kana yawan tuna makomarka, kana yawan tuna kwanciyar kabari, kai mai mutuwa ne, kullu nafsin za'iqatul maut. Kana tuna tsayuwa a gaban Allah, annabi ya ce kai mai hankali. Ka ji a ranka kai mai hankali ne matukar kana yawan tuna mutuwa, kana tuna makomarka. Annabi ne ya faɗa, dan Allah ka tura cikin al'ummar shi. Ina yi maka barka da Juma'a. Sunana Habibullah, bisalam.